Barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a wannan channel namu. Idan yau ne farin zuwanka, muna so ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin an ɗora sabbin shirye-shirye a ringa sanar da kai. Sannan idan wannan bidiyo kuma ya burge ka, sai ka taɓa mana like. Yau bidiyon mu zai bayani ne game da yadda ana yawan tambaya, wasu sukan yawan turo saƙo ya za a yi su mai da Facebook Lite nasu dark mode. To abun ba wuya, ku biyo mu mu ga ya ake a wannan bidiyo namu ɗan ƙarami. To da farko dai za mu shiga Facebook namu kamar haka. To wannan Facebook namu ne ya buɗo mana normal page yadda yake. To abun yadda za mu yi kawai, ga nan wata alama mai ukun nan, to sai mu taɓa ta. Sai mu zo ƙasa, ga nan gurin da aka rubuta dark mode, sai mu on. Shikenan, ba wahala. To shi dai wannan amfanin wannan dark mode din yana taimakawa wajen rage shan caji na waya, sannan kuma kai kanka hasken ba zai dame ka ba. Mun gode. Idan wannan ne farin zuwanka, muna so ka danna mana subscribe, sannan idan wannan bidiyo ya burge ka, muna so ka danna like. Ku ci gaba da kasancewa da mu a wannan channel domin za mu ci gaba da kawo muku sabbin shirye-shirye insha Allah. Ku huta lafiya.